baban Amiriya za ka je ka so min wayar da ba ta rike caji mutum ɗaya na kira da wayar nan fa kuta kuta caji ya biya sauka gaskiya duk inda waya shiga fita ka je ka nemo min waya mai kyau gaskiya ga shirke aka nema mu Amir wannan ko wannan mita ta ke kamar tarasu ke ki hana ni bacci jawal kaga kai ne ka sa kai ne ummul abajin so wannan waya touch touch gashi waya da an sa caji shike nan ta kumbura ta dau zafi ina dalili amma a wuta kuke dora ta ko a cikin da nasoma take kwana what ni da to iskanci kake ka mun jakur ka zo ka cewa wata nasoma kai ki kam jakur miki maman Amir ba ka mun waya touch touch abin da na da kai da mu je wajen ai dole kafa ta kafa kai zan baka ba kace Allah barka bolle ka ga mun ni dai a sabo mun waya shine gaskiyar magana mita ma ba za ki dira ba ke da gaskiya ne haba dan Allah da Allah to sai ta nema ya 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 ne sa wannan mutum sallau daga gani babu tambaya kuma da mai kama akan yi kota dancell worldwide katafaran shagon saida wayoyin hannun na zuwa gani ayaba a dancell ne kawai zaka samu tsala-tsalan wayoyin hannun zamani kamar su techno infinix nokia wawi samsung da dai sauran nau'ikan wayoyin android kala-kala idan kana bukatar sabuwar waya iriyayi sai a katafaran shagon dancell zaka zaba kamore abin dai sai wanda ya gani Dancell Worldwide shaguna mai lamba 15-19 Beirut Road da kuma shago mai lamba 33 a cikin kasuwar Farm Center haka zalika Dancell Worldwide na da sashi a cikin Adovaya Shopping Mall samari da ƴan mata Alhaji da Hajiya masu buƙatar duniya ta kasance a tafin hannunsu ku garzaya rukunin shagunan Dancell domin mallakar duniya a tafin hannu za ku iya tuntubar mu akan lambar waya 08037211694 Dancell Worldwide Dancell gama duniya